Idan ka rike amana da gaskiya ba za ka faɗo ba, sai ka mutunta lokaci. Mu girmama lokaci, da lokaci shi ne cika girma. Da zarar ka amince da lokaci tilas ka yo girma. Shi lokaci buɗin rayuwa, mutum ka rike shi ka girma. Zarar ka kula lokaci shi ne mafita cika girma. Lokaci wanda ya ɗauki alkawar ya cika ba za ya faɗo ba. Lokaci kuma rayuwa za ta mai kyau ba zai rasa komai ba. Marayu kar mu bar su mu kula da rayuwa. Lokaci sannan kar mu bar su ma 'ya'ya ne kamar kowa. Lokaci ka kulan marhaya rayuwa za ta yi kintsaya. Gwamnati na iyayinta kasu marayu ba faɗe ne ba. Lokaci ma dai maraya ɗan kowa ne ba faɗe ne ba. Lokaci naga waɗansu sun so su waɗansu ko ba su amsa ba. Waɗansu ba su tausan marayu ba su ɗauke su 'ya'ya ba. Lokaci waɗansu sun rike su amana kuma su ba siyasar ba. Wannan rayuwa damuwar ta tana da yawa da na duba. Sai mu kula da lokaci da shi bai huta ba ko ba. Lokaci yana zuwa yana tafiya rayuwar da kawai na yodu ba. Lokaci wanda ya fi iyaye har abada ba za ya taɓe ba. Lokaci dan su jigon rayuwa ne dan ba ayo kamar su ba. Lokaci ni hakuri mu bi su shine tsanin dukkanin cika girma. Lokaci wayo rayuwa lokaci ke ba da tsoro. Wanda ya kama Allah ba zai zauna cikin larura ba. Wani yana cikin damuwa, wani yana cikin daɗiya. Wayo rayuwa ta maraya ita kawai nake duba. Na tuna da lokaci.